قدير وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين كاجي الله مدوكتين سلفيتي إذ قال لهم أخوهم هود تنلوكتين لتنقوهم سنظمان قريش يهود يجي تسيموس على تتكون دمي بابا سردو كوكين الله إن لكم رسول نفق لكم منظون أمينكم عن التأسي فتقوا الله فتصورا الله وأدئونكم ولدي عند النبي نوح هود عليه السلام يسوى ما أسألكم عليه من عذر النبان تنبيك لا دابا دنقنا دو أزنا نفسيه إن عذري إلا على رب العالمين يسوى لا دابا دوكوا فأسيطنا دوبن يزن الدنيا يسوى أتبنون بكل ريعنا آية تعبسون وتردكدون مصانع لعلكم تخرجون وإذا بدأتم بدأتم جبرين kasan kowane annabi zaka ga akwai irin laifin da mutanen shi suka yawaita zaka ga yana magana akan wannan laifin to su mutanen annabi Hud alaihi salam aikin su sun kage su kai biyan suna wasanni iri iri kuma sun yi ba kasuwanci muhimmanci biye da komai shine annabi Hud alaihi salam ya ce musu atabununa bi kulli ri'in yanzu ku rika gina stadium ga kowane tsauni ayatan ku ne mashi alama ta abasuna kuna ta yin wasanni watattakizuna masani'a kuna rukun wuraren kasuwanci iri iri la'allakum taqduduna tsammanin za ku dawama akan kasa wa idza badashtum badashtum jabbarina lokacin da kuka yi damuka damuka kuna tankwarawa su in akai masa laifi ba su daga mutan kafa ko ya laifi ne sai sun kama shi sun cutar da shi fiye da abin da ya musu to shi ne sai ce masa fattaqullah fattaqullah wa aqim ya kuma ce fattaqul ladhi amadakum bima ta'lamun ya kara fattaqum bi al'abin wa banin wa jannati wa jannati wa umum inni akabu alaykum adhab yawmin azim Allah saka rabbi Annabi Hud alaihi salam ya ce musu fattaqullah ku ji tsoron Allah wa adiunukum manabiyai ya ce wattaqul ladhi amadakum ku ji tsoron sarkin da ya kare ku bi ma ta'lamuna da abin da kuke sani amadakum ya kare ku bi an'amin da dabbobin ni'ima wa banina da yaya wa jannatin kuma ya kare ku da gonaki wa uyunin da mare maruwa ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim yace lalle ni yana ji muku tsoron azabar Allah ta wannan nan mai girma ya suka ce anu sawa'un alaina aw hasta am lam takum min alwa'izin in hadha illa aqulul awwalin wa ma nahnu bi mu'azzabin fa kadzabu fa ahlaknahum inna fi dhalika la aya gaskiya wa ma na aksaruhum mu'minin yace wato kalu sai suka ce sawaqun alaina wa afta daidai ne akan mushin kai wa'azi amalan takum min alwa'izi kuma kakka kasance daga cikin masu wa'azi dinne dan haka da kai mun wa'azi da kakkai dinne suka ce kana haza illa qulul awwali wannan ba komai bane face dabi'u ne kawai na mutanen farko wama nahnu bi mu'azzabin mu ba wadanda za a yi mu'azaba bane yace fa kazzabuhu sai suka karyata annabi Hud alaihi salam suna karyata shi fa halakanahu Allah ya ce muku sai muka halakan da su inna fi zalika lalle cikin abin da ya faru ga mutanen annabi Hud la aya akwai abin lura wama kana aksaruhum mu'minin sai ne wancin mutane ba mu'mina bane wa inna rabbaka wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين الله يجزاك خير Allah madaukakin sarki ya ce wa inna rabbaka lalle ubangijinka lahuwal azim shine mabuwayin sarki arrahim kuma shine mai jin kan bayi
Allah ce kazzabat samudul mursalin samudawa sun kare ta ma'aikan Allah duka yace idza qala lahum akuhum salihun tana lokacin da dan uwansu salihu yace musu ala tattaquna dan mi ba ku tsara dokokin Allah yace inni lakum rasulun ni fa gare ku manzo ne aminun kuma amintacce ne daga wurin Allah fattaqullaha ku tsoran Allah wa adiuna ku manbiyai wa ma as'alukum alayhi min ajrin ni ban tambaye ku lada ba dangane da wa'azin da nake muku in ajri illa ala rabbil alamin yace lada ta ba ta wurin kowa face tana ga Allah ubangijin ta kai yaya atuturakuna bima hauna aminin fi jannatin wa uyun wa duruyun wa nakhlin dalwaha hadim wa tanhiduna min aljibal بيوتهم فرهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين كاجي النبي صالح عليه السلام ويتي أتتركون فيما هاهنا آمنين ينزع لك برنكو أنان واتكونا أمن تتو أنان دنيا كنان كنا أمن تتو في جنات أتشنغو لكي وقيون دمالي مرلوح وزروعين لكم wato shike shike iri iri wa nakalin da dabino dal uha wanda hudassa nunassa hadimun wato yana narkewa in kun sa cikin baki watan hituna bina da zubani kuma kuna sassakewa daga duwatsu buyutan kuna yin gidaje farhira kuna gwanaye wajen yin ginin fattaqullaha ku tsoran Allah wa hadiuna ku manbiyai farhina din nan tana nufin arewa ba tana nufin alfahari sai da bai ce musu wala tu di du amran musulmina kab ku yi biyayya ga al'amarin mabannata suwaye allazina yusiduna bil ardi wa la yuslihun qalu inna ma anta min al musahhirin suka kuma ce ma anta illa basharun misluna fati bi ayatin in kunta min al sadiqin kaji yadda magana ta yace kakku ba umurnin mabannata allazina yufsiduna fil ardi sune wanda suke banna a bayan kasa wala yusliquna ba sa gyara kalu sai suka ce inna ma anta min al musahhirin kawai kai kana daga cikin masu sihiri sabu abinda kake sihiri suka ce ma anta illa basharun misluna kai ba kowa bane face mutun ne irin suka ce fa ati bi ayatin ka zo mana da wata aya wata alama ta annabta yan kunta min as-sadiqina in ka kasance daga cikin masu gaskiya cikin lamaranka ya yace musu alaha bihina aqatul laha shirq wa lakum shirq yawmin ma'lum yace musu wala tamasuha bisu'in fayakuthukum adhab yawmin azim kaji kala sai annabi salihu yace musu hazihi naqatul laha shirq wannan taguwa ce kuma tana da sha walakum shirbu yawmin ma'lum kuma kuna da sha ta wata rana wacce take sananna rana saboda jarabawa wurin Allah wuri ne ake shan ruwan kamar munan a ce dam nan muke shan ruwa sai a ce ita ma ta goye nan za ta sha amma ranar da muke sha ba ta zo randa take sha kuma an hana mu ji to haka gome shi to shine yace wannan wato taguwa ce tana da sha kuma kuna da sha ta rana wacce take sananna sai yace musu wala tamasuha bisu'in kakku shaheta da mummunan abu ko dangwarin ta kakku ya kuma kuma azabu yawmin azim sai azaba ta kama ku ta wuni mai girma yaya fa maqaruha ba azbaruna alimin fa akhadhahum al'adab inna fi zalika la aya gaskiya wa ma kana aksaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-'azizur rahim Allah yace nan take fa aqaruha sai suka soke taguwa suna kashe ta fa azbahu nadimin sai suka waye gari suna masu da sun sani da su soke ta ba fa akazahum al-'azab take sai azaba ta kama su inna fi zalika lalle cikin abin da ya faru ga mutanen annabi salihu al-aya akwai abu amma kana aksaruhum mu'minin sai dai wancin mutane ba mu'mini bane wa inna rabbaka lalle ubangijinka
lahuwa al-aziz shine mabuwayan sarki ar-rahim shine mai zan ambayi yaya kanzabat qaumu lutin al-mursalin idh qala lahum akuhum lutun la tattaqun yace inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma asalukum alayhi min ajr gaskiya in ajriya illa ala rabbil alamin mai girma da daukaka yace kazzabat qaulun mutanen annabi lutu sun karyata al-mursalin ma'aikan Allah duka yanzu qala lahum akuhum lutun tun lokacin da dan uwan su lutu yace musu ala tattakuna dan mi ba ku tsara dokokin Allah yace inni lakum rasulun ni fa gare ku manzo ne aminun kuma yaddaje ne da gurin Allah fattaqullaha rasulan Allah wa adiyun ku manabi yayi ma as'alukum alayhi min ajr ni ban tambaye ku lada ba game da wa'azin da nake muku yace in ajri illa ala rabbil alamin la da tabata ruwan kowa face tana ga ubangijin duniya yace musu ata tuna dhukrana min al-alamin wa tadharuna لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ قَالُوا لَئِنْ لَمْ تَنْتَهِ يَا لُوطُ لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمَرْجُومِينَ كاجميا غومباي الله مدوكتين سركي يتي شي النبي لوط عليه السلام يتي اتاتون ذكرانا من العالمين يقول قزوما مزاجي daga cikin tarikai a ce ku ba ku sha'awa kowa sai namiji wata zaruna ma kalaka lakum rabbukum min azwajikum kuna barin abinda Allah ya halitta muku na daga matanku yace bal a antum qaumun adun ku dai mutane ne masu ketar iyaka Allah kalu sai suka ce la illa mutan tahiyadu in habbaka hanu da yi mamu wannan wa'azi ya kai nuru la takunanna min al-mukhrajin za ka kasance daga cikin waɗanda za a fitta su daga cikin garin yaya ala inni li'amalikum min al-qalin rabbina tini wa ahli mimma ya'malun fanajaynahu wa ahlahu ajma'in illa ajuzan fil ghabirin thumma damarna al-akharin wa amdarna alayhim madara madarul munzirin inna fi zalika la aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim Allah sakar alkhair Allah madaukakin sarki yace kala sai shi annabi Lut yace inni li amalikum min alqalin ni game da ayyukan ku ina daga cikin masu kin aikin yace rabbana jini Allah ka tsiratar da ni wa ahli da jama'ata mimma ya'maluna daga abun da suke aikata Allah yace da azabu ya tabo fa najjaynahu sai muka tsiratar da annabi Lut wa ahlihi da jama'arsa ajma'ina baki daya su illa ajuzan sai dai tsohuwa ita ce matarsa kalagabi da tana da cikin halaka summa damarna akarin sannan sai muka darakar da na karshen sunan kafirai amqarna alaihim mataran sai muka ruwa akan ruwa fasa amqarul munzirin Allah ya ce ruwan wadanda aka magargadi ba su yadda ba wannan ruwan yayi mun inna fi zalika lallacin abinda ya faru ga mutanen annabi Lut la aya akwai abu ruwa kuma kana aksaruhum mu'minin sai ne wancan su ba mu'minai ba wa inna rabbaka lallai ubangijinka lahuwal aziz shine mabuwayan sarki ar-rahim kuma shine mai jinkan bayi yaya كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين الله سبحانه وتعالى Allah madaukakin sarki yace kazzaba ashabu alaikatal mursalin wato mutanen annabi Shu'aib alaihi salam sun karyata ma'aikan Allah duka yanzu qala lahum Shu'aibun tun lokacin da Shu'aib yace musu a
ala tattaquna dami ba fa ardukum min Allah inni lakum rasulun ni fa gare ku manzo ne aminun kuma ni amintacce ne daga wurin Allah fattaqullaha ku tsoran Allah wa adiunukum manabiyai kuma as'alukum alayhi min ajrin ni ban tambaye ku lada ba game da wa'azin da nake yi yan ajri illa ala rabbil alamin lada ta ba ta wurin kowa fa sai kana ga Allah ubangijinta ai sallallahu alaihi wasallam.